jidan Allah ƙauye kamata. Ke wallahi ina maliki ƙauye ba na tushen mu ba to. Mali kuma? Wa alaikum assalam. Ngoni na. Kai Kwatar ni? wane na? Da 20 ne. Da 20? Na'am. Sa Allah. Ashe da rabon magana. Wallahi to kai zaman ka mun bai ko jin labarin ka. Mai gida wannan waye shi kuma? Wanga. Okay, ba ta labari ba ta bayani. Wanga da ke gani dan hwala guda muka rabo da shi ko lokacin da muna zuwa kamun kusa tare muka zuwa da shi. Aboki na na. Abokinka? Wallahi. Yayanka ne. A'a wallahi aboki na na. Mai gida yayanka ne ya tsoye haka. Ko lata san mai sai haka. Ina kwatar ni. Gani da 20. Kai yanzu kwatar ni in ban da tsotsayi wanda ka rayuwa Lagos in ban shaka nan. Akwai dalilin da ya meshe ni da 20. Mi a dalili? Honorable Umar Agai. Na'am. Shi an katse suwa dan takarar dan majalisar dokoki na jiha mai wakiltar Tureta. Don haka nan ɗaya ka dawo. Wallahi dalili na kenan yasa ni dawo in yanki katin zaɓe in wa matata katin zaɓe. Yana Allah ya gwada mana ranar zaɓe in zaɓe Honorable Umar Agaye ta zaɓe Honorable Umar Agaye mu koma inda muka hito. Shikenan da 20 kakkamance bawon Allah ga kansila na fa amma di ba ha gani wanda yaka cika gida da mutane ya ruhi kowa sai ya hita da bandur yadi 10 na shadda da kuma kuɗin ɗinki haka mata da 20 di ba ha ga kokarin da Honorable Umar Agaye ya kawo mana wutar lantarki biri ya hau ice ga banza in nata ga awakin sarkwati sun bace Kai ina kake? gani Shin kai da a can ka ji labari? To ni in ce mami. da 20 Shi ɗaya ka ban mamaki. Ina- Wai ni kaka ba labarin duk ayyukan alherin da ya yi. Ni kaka ba labari ko? I don't know di ba ha gani kansila ɗaya na hada 20 Ina kwatar. haka kuma honhunonin mu na mu da tsace Honorable Umar Agaye ya gyara babban abin da ya sa na dawo gadaggata mu shekara da shekaru kana tuna yadda muka hawanta bisa itace amma yanzu Honorable Umar Agaye ya yi muna ita da 20 shekaran mu nawa Toreta local government ba mu da wutar lantarki Ina kwatar ni. Honorable Umar Agaye ya kai mana wutar lantarki da 20 Wai kai da an Lagos da ni da annan ni zaka bani labarin Umar Agai. a da 20 kenan duk abubuwan alherin da ya kai ina Lagos ya sai nauyacin min To ina kwatar ni. gani zan isa gida Ta. na taho ma da burodi nan na Lagos Allah. da jabalin sau mashi Allah na. Lokaci diskan like mumu. Ya? Buredin nan dai da baki so shi zai ban. Mumu kan wallahi ban cin mumu tun da ban san komai a mumu ba. Allah ce. Allah ka cin min gida Baban Zubaida